wato bayanin da muka yi akan ƙarya a darasinmu na baya yana da alaƙa da satar. Don mafi yawa idan yaro ya ɗora rayuwarsa akan ƙarya yana son ya cike wasu gurabe ko ya cike wasu damammaki da bai samu ba, to yana da cikin abin da yake sa yake yin sata tun daga cikin gida. Wataƙila ya ga wani yaro a kularsa akwai kaza, tasa kuma awara aka samar. Ko ya ga an kawo wani yaro a mota, shi an kawo shi a keke ko a babur ɗin mahaifinsa ko a ƙasa ma ya zo, ko ma babur ya hawo ko mota ya hawo ya zo makaranta. Irin wannan bambancin sai yaro shi ma ya dinga tunanin kwaikwayon irin watan, ba kuma ya tunanin yadda ƙarfin iyayensa da gidansu yake. Haka yarinya ita ma takan sa kanta irin wannan. Ko kuma yaro ya zama yana da kwaɗayi ya ci wasu abubuwa ko ya sai wasu abubuwa ko ya ga wasu abubuwa ana amfani da su a waje, ya yi tunanin sai ya samu irin wannan, to daga nan ne za ka ga ya fara ɗaukan kuɗaɗen iyaye. Shi sa in yaro ya ɗauki wa mahaifi ko mahaifiya abu, in aka gano ya ɗauka, kiransa za a yi a ji me dalilin da ya sa ya ɗauka ko me da kuɗin. Wani za ka ga da alewa, cingan, wani zuwa zai ya hau mota ko babur ko waye, wani zuwa zai sai waya, wani zuwa zai ya rabar wa ma abokansa, wani zai ya yi kaza. Duk dai akwai dalilan da yara yake sa suke ɗaukan kuɗaɗen iyaye ko kuma su fara. To daga nan ne idan ba a yi wa tufka hanci ba, sai ka ga abin ya bi su har waje. To kaga sai ka ji an ce ai ɗansa ya ɗauki kaya. Daga nan sai ka ga kuma ɗauke-ɗauken nan shi yake yin faɗi fa, ya koma fa masu ƙwacen waya, da shi ne fa yake tafiya kidnapping fa, shi yake tafiya kuma fashi da makami. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.